Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyo. Yanda za ka samu 600 a cikin wannan platform ɗin ba tare da ka sa kuɗi naka ba. Amma kafin mu shiga kai tsaye cikin wannan bidiyon, please idan wannan shine farkon ziyartar ka, da ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyoyi namu akai-akai da zarar mun ɗaura. Ta yanda YouTube za su sanar da kai kai tsaye domin ka zo kalla. Yawwa. Bacin na ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na ƙasa wato wannan bidiyon. Bacin kun danna link ɗin zai kawo ku wato wannan fiska kuke gani, sai ka zo ka sa lambar wayarka wanda zero farko, sai ka sa passport ɗinka, sai ka zo ka sa wato wannan captcha ɗin da suka baku, sai ka danna sign up. Bacin ka danna sign up za su muku welcome bonus da naira 200. Yawwa. Bacin sun muku welcome bonus da naira 200 za ka zo nan wato wajajen home da kuke gani gashi nan. Yawwa za ka zo ka duba gani gashi nan, kun lura da kyau gashi nan na farko za ku ga wato yana matsayin wato zero. Yawwa shi za ku zo ku yi investing wanda a kullum za su dinga baku wato daily income naira 60. Yawwa kuma minimum withdrawal a cikin wato wannan platform ɗin shine 600 minimum withdrawal nashi. Za ka zo ka danna wato nan inda aka sa wato invest. Yawa na kyauta kenan da kuke gani, za ka zo ka danna inda aka sa invest. Bacin ka danna nan inda aka sa invest kamar haka yadda kuke gani, sai ka zo ka ƙara dannawa gashi nan waya inda aka sa wato invest again. Bacin ka danna zai nuna maka wato wannan fiska da kuke gani wato gashi nan yayi successful. Yawwa sai ka zo ka danna nan waya da kuke gani. Bacin ka danna gashi nan ya riga da ya ID wanda a kullum wato zai dinga ajiye maka wato percentage da kuke gani gashi nan duk bayan awa ɗaya yake ajiyewa. Yawwa duk bayan awa ɗaya yake ajiyewa. Za mu zo mu dawo. Yawwa in kana da hali dan uwa za ka iya zuwa wato ka ɗauki wato na 1700 kaga sai ka haɗa guda biyu, ga na kyauta ga kuma na wanda ka sa da kuɗi wanda ka siya. Wannan idan ka zo ka siya gashi na 1700 wanda a kullum wato daily income za su dinga ajiye maka 200 da naira 7 da kuke gani gashi nan. Yawwa idan ka zo ka siya na 3600 wanda a kullum zai dinga baka wato 500 da naira 28. Wannan kuma 7800 wanda a kullum zai dinga baka 1000 da naira 182. Yawwa ga hanyoyin shi nan da kuke gani. Yau ku samu ku yi wannan platform ɗin da kuke gani. In baka da hali za ka iya yin wato na kyauta kamar yadda na gaya muku. In kuma kana da hali idan kai na kyautan nan ka je ka ansa na kyauta, za ka iya zuwa wato ka sa ko da 1700 ne ka je ka investing a cikinsa. Yawwa ga hanyar nan wayan da kuke gani wato za ka zo ka taɓa nan wayan da kuke gani gashi nan. Za mu zo mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi kamar haka za ka ga sun baka link ɗinka gashi nan, sai ka zo ka yi copy ɗin link ɗinka. Bacin ka yi copy ɗin link ɗinka gashi nan zai nuna maka kamar haka yadda kuke gani, sai ka je ka tura wa mutanenka. Duk mutum ɗaya idan ka yi inviting za su baka wato naira 20. Yawwa iya adadin mutane 20 za su iya ma wannan receiving ɗin naira 20 kenan. Kaga idan ka haɗa mutane 20 kaga ka samu 400 kenan, ga welcome bonus da suka ma 200 kaga ka samu kenan naira 600. Kuma direct za ka yi withdrawing kayanka ba tare da ka samu wani matsala ba. Yawwa in kana da hali kamar yadda na gaya muku, za ka iya amfani da plan biyu, da na kyauta da kuma wanda ka siya da kuɗin ka kuke gani gashi nan. Minimum deposit ɗin shi ya fara daga kan 1700 ne. Yawwa da fatan wannan bidiyon zai amfane mu. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.